ce matakin nasara a inda dukaci to hakuri ne mai shi ba zai yi kuka ba a sai da yaƙi ai addu'a a sha kallo da taimakon Allah ne wata ya kan bullo a kyale jariri gun uwa ya sha gata ta bashi tarbiyya ya huce a mai gwalo abban a tasha kan samu dukkanin dama a sannu sannu sarkin fulani ya girma ku gane Allah shi ne yake yi wa kowa ya mai da mai shi marshi akan gidan kowa in ko ya so marshi za ya mai da shi goska mu dai abun Allah dai ya za mu kai kuka ga dan misali je kasuwa ka zazzabo layi guda shagun ya daban ka har hango hajar da sun ka kasa duk iri guda kaga Allah ya ba kowa ba gajera ko dogo kowa daban sai ke ci hadi da yan dauko to wanga zance ba zai karo da ganiya ba to wanga zance ba zai karo da ganiya ba na yi shiri ina zanje in wake mai girma sarkin fulanin dan batta jamuje zaki ga ka mai girma kuma ginshiki gwarzo ga sarauta ga kyan ado da alfarma Allahu Allah mai taimaka wa mai nema mai ba makaho ko bai bara ba ya sama mai raya jariri ba uwa ya kai girma mai ba wa mata da maza ya ce mu roƙa ma Allah yana son mai tambayar sa kullum ma Allah ka kare Najeriya da mu wake zaki haske cikin sarakai ma gaban sarakin Najeriya da yayi girma ma'aikaci ne shi mai rubon amana Aminu Bello businessman ne shi kuma yana da mana Aminu Bello ma'aikaci ne gwarzon fadi alo sannan diyan da ya rabu lafiya da mu Alhaji Aminu Bello ɗaukakar ka ta yi nesa suna gani a gare ka babu makosa sarkin fulanin dan bata ba a ma wasa a dangare alfaharin mutan ƙasar Hausa Alhaji Aminu Sulaimanu mai halin girma ga ka mai girma kuma ginshiki gwarzauta ga sarauta ga kyan ado da alfarma Alhaji Aminu Bello sarkin fulani mai girma mai ilimi mai hange bawan Allah mai zikiri mai takawa ya riki Allah mai azumi ga zakka ya gawurta mai maka mugun baki ya tozarta kar su je su zumbe kai tasbihi mai ladabi ga kyauta zanai sharshi rukun zumi mai saka yan maza siraki tsakar dare mai ban tsoro sha mamaki batun dumin basarake ba ka saki ganan mijin zaki mai tarin karfi farin wata haska gida haske daji a dole arzikin zaki yayi gunji wake da nasa gwanin na waya kai wane jinan sarauta shi babba dan babba ne to gaba dai baba a lafiya ta kawa saraki ka gagara kai ake nunawa wani murai ya dade lafiya dan baiwa da mahauninka gaban ka bayan ka ilahu yayi karewa ga ka mai girma kuma ginshiki gwarzo ga sarauta ga kyan ado da alfarma Aminu Bello sarki ka gode rabbani da yama baiwa daraja ya baka tsantsai ne mutumin kowa kai ne gatan mutum birni a gida ko daji kai ka kauda rudani basarake mai kyawun ado da kyan tsayuwa basarake da adanka da shigar ta daidai gaba zaki dan mulki ka ga sarautu a kasashe da birane masu tarin girma a biranen da mutane masu tarin baiwa a cikin yan baiwan ma akwai mazan fama to mu gaida matan sarkin fulani mai girma Aminu Bello san bai kama da saura ba uwar gida Amina kin gawurta fulani zauna daidai yayi zami bita mai haƙuri mai kyauta kin cirtota mai ladabi da biyayya ga ki da tsafta sarkin waka ne na zo da yarana uwar gida Amina kisa abin mota to amarya Fauziya bakin ki mun dauka kina da kyan hali shi yasa kika yi garko wajen biyayya a saki a sahun farko Fauziya taka daidai sarauniya kin yi Fauziya mun zo mu ci arzikin ki yau mu ma ki
wa sarki mun nadi na sarkin waka, sannan ki ba ni kujerar haji cikin matsayinki. Ga ka mai girma kuma ginshiki gwarjauta, ga sarauta ga kyan ado da alfarma. Mu gaida 'ya'yan sarkin Fulani mai girma. Aisha 'yar sarki kina da alfarma, Aisha sannan ki diyar gidan girma. Aisha gaishe ki kina da alfarma, sannan Muhammadu Bello Kairu mai girma. Ciro ma dan sarki kana da alfarma, ciro man dan batta a Kairu mai girma. Muhammad Al-Amin gaida kai ma, Galadi man dan batta sannu mai girma. Sala'a Hassan gaida kai ma, Santurakin dan batta sannu mai girma. Sannan Muhammad Ahmad a gaida kai ma, cigarin dan batta irin gidan girma. Dukansu 'ya'yan sarki suna da alfarma, mu je mu gaida uwarmu uwar gidan girma. Mahaifiyar sarki tana da alfarma, mai babban daki Gwaggwa Zuwaira girman baki. Gwaggwa Zuwaira Allah ya soki aji wannan matsayi ya baki, sai mu ce taka lafiya Hajiya Zuwaira. Gwaggwa Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. tarihin masarauta cikin zubin tsarin manazarta. Tarihin masarauta cikin zubin tsarin manazarta. Canza amshin nan Tarihin masarauta cikin zubin tsarin manazarta. kai a dago murya mana. Tarihin masarauta cikin zubin tsarin manazarta. Mu ɗauki tarihin na suna da girma, ɗan batta an yi sarakai suna da dama. Da fara sarki Ibrahimu ta fara Kyauta da tunkubar zannan namu mai dabara. Ya fara mulki tun 1700s, ya ƙara mulki 1826. Dan tunkuna da girma sarkin Fulani na biyu haddar sunansa, shi ma ya fara mulki 1826. Sannan ya ƙara mulki 1835, shi ma yana da girma sarkin Fulani na uku Jayau sunansa, shi ma ya fara mulki 1835. Sannan ya ƙara mulki 1868, shi ma yana da girma sarkin Fulani na hudu Zakar sunansa, shi ma ya fara mulki 1868. Sannan ya bada mulki 1889, shi ma yana da girma sarkin Fulani na biyar Abdullahi sunansa, shi ma ya fara mulki 1889. Sannan ya ƙara mulki 1892, shi ma yana da girma sarkin Fulani na shida shi Musa sunansa, shi ma ya fara mulki 1892. Sannan ya bada mulki 1903, haka lissafin ya nuna sarkin Fulani na bakwai Adamu sunansa, shi ma ya fara mulki 1903. Sannan ya ƙara mulki 1905, haka lissafin ya nuna sarkin Fulani na takwas Umar sunansa, shi ma ya fara mulki 1905. Sannan ya ƙara mulki 1906, haka lissafin ya nuna sarkin Fulani na tara Halilu sunansa, shi ma ya fara mulki 1906. Sannan ya ƙara mulki 1917, haka shekarar ta nuna sarkin Fulani Suleiman shi ne na goma. Hakan Aminu Bello kun ji asalinsa, shi ma ya fara mulki 1917. Sannan ya bada mulki 1961, sarki yana da girma sarkin Fulani Bello na 11 ne. Baban Aminu Bello sarki na yanzu zaki, shi ma ya fara mulki 1961. Sannan ya ƙara mulki 1983, sarki yana da girma. Sannan Aminu Bello sarki na yanzu zaki, shi ma ya fara mulki 1983, har yau yana da girma. 1983 sarki ya karɓi mulki, a lokacin yana ƙarami kunji wannan aiki. Yana a shekara 13 an kaba sa mulki, a yanzu shekaru na saci 40 a mulki. Muna taya ka murna Allah ya ƙara girma.
sarki uban sarakai sarki Aminu Bello ya shekarun ka cif-cif 40 a mulki Allah ya ja da kwana ya ƙara ɗaukaka ka. Tarihin masarauta cikin zubin tsarin manazarta ka mai girma kuma ginshiki gwarzo ga sarauta ga kyan ado da alfarma. Alhaji Aminu Bello sarkin Fulani mai girma, mai ilimi mai hange bawan Allah, mai zikiri mai takawa ya riƙe Allah, mai azumi ga zakka ya gafurta, mai maka mugun baki ya tozarta, bar su je su zumbe kai tasbihi, mai ladabi ga kyauta zanai sharshi, rukun tsimi mai saka 'yan maza siraki, tsakar dare mai ban tsoro sha mamaki, batun dumin basara ke baka sati, ganan mijin zaki mai tarin karfi, farin wata haska gida haske daji, a dole arzikin zaki yayi gunji, wake da nasa gwanin na waya kaiwa ne, jinin sarauta shi babba dan babba ne, to gaba dai baba a lafiya ta kawa, saraki ka gagara kai ake nunawa, wani murai ya daɗe lafiya dan baiwa, da mahauninka gabanka bayanka ila ku yayi karewa, ga ka mai girma kuma ginshiki gwarzo, ga sarauta ga kyan ado da alfarma. Aminu Bello sarki ka gode rabbani, da yama baiwa daraja ya baka tsantsai ne, mutumin kowa kai ne gatan mutum birni, a gida ko daji kai ka kauda rudani, basarake mai kyawun ado da kyan tsaiwa, basarake da adanka da shigar ta daidai, gaba zaki dan mulki ka ga sarautu, a kasashe da birane masu tarin girma, a biranen da mutane masu tarin baiwa, a cikin 'yan baiwan ma akwai mazan fama.